To a masu kallon mu wannan dan tsokacin akan yan kasuwannin mu ne da ke cikin lunguna da sakuna. Wallahi kuma Allah ya tona muku asiri masu shaguna. Allah ya tona muku asiri. Mun gano cewar kuma kuna ɗaya daga cikin masu azabtar da al'umma. Dan kasuwa mai shago ya tafi kasuwa ya je ya siyo kaya ya zo ya tsananta wa na gida babu imani shi ma a zuciyarsa. To wallahi kuma ku yi kare kanku, wallahi ku kiyaye a duk lokacin da aka ce yau wannan zanga-zanga da ake maganarta an tabbata to ku kiyaye kanku lokacin da za a rinka balle shagunanku na cikin unguwa ana farfasawa bitalmanu na ɗiba sun ci halakansu saboda kai ɗan kasuwa na cikin unguwa kai ma ka zama azzalimi. To ina tabbatar muku da cewar idan ka zama azzalimi Allah ba azzalimi bane, kuma tabbas al'umma su ma za su nemo kansu mafita a kanka, domin Allah ne san mutane adadin da ka cutar wanda kake ƙara kuɗi. Yanzu wata shinkafa da aka shigo da ita wallahi rabinta da kwata buntu ce, amma dukka baki ɗanta yan kaɗan ce shinkafar da ke ciki, amma ita ma da tsada ake sayar da ita, sauƙin nata ba shi da yawa. Wallahi ku kuka da kanku kuma yan masu shaguna da cikin unguwanni haka yan kasuwa ina tausaya muku lokacin da za a ce za a yi wannan zanga-zanga. Wallahi daman in ka san al'adar ka daman tsadar kaya to kar kai tunanin Allah zai kare ma dukiyarka, domin kai ma azzalimi ne. To masu yin wannan zanga-zangar za su iya balle shagonka a kowane lokaci. Saboda haka maganin barkar in soma, wallahi ku nemo kanku mafita, wallahi in ba haka ba. To amma me in har za mu koma cikin fushin Ubangiji mu ta saba masa, mu ki tura mar bukatunmu, gashi muna cikin damuwa, ga mutuwa ana yi, ga ƴan uwanmu mata da basu san mola ba yanzu fitowa suke suna mola, mace da goyo da ƴaƴanta za ta zo ta nema mola, tsofaffi masu daraja da kima suna mola akan hanya, ba matansu ba ba mazansu ba, ba ƙananan yara ba ba manya ba, ƴan ƙananan yara yanzu almajiri kana yadda kashi zai dauka ya kama gwagwiyansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan masifa ta wuce misali, ta wuce mu zauna muna dariya, ta wuce mu zauna wai dan na samu nutsuwa shikenan jifa tun da ya wuce kaina ya fada kan uban kowa. Wannan ba maslaha bace, ba za mu daina fuskantar matsalar ba in har za mu zauna a haka. Wannan kuma sako ne daga ni Adam Zannadiso daga nan tashar Win Arewa TV. Kuma duk lokacin da aka ce yau za a gabatar da wannan al'amarin, ni ma ina ɗaya daga ciki wanda zan yi jagoranci ko kuma zan shige gaba ni ma a yi da ni. Duk hanyar da za mu bi domin mu tuba ga mahalicinmu kuma mu roƙe shi ya kawo mana ɗauki, wallahi sai Allah ya waiwaye mu. Amma in har ban yi haka ba babu yanda za Allah ya kalle mu. Da haka ne nake muku fatan alkhairi kuma da fatan nasara, kuma ubangiji Allah ya magance mana matsalar mu. Ubangiji Allah ya dube mu ya yafe mana kurakuran mu. Ubangiji Allah ya dube mu ya yaye mana wannan tsadar kaya. Allah ka ƙara rufa mana asiri. Allah kar ka hana mu abin da za mu siya. Allah kuma ka kawo wannan ƙarshen tsadar kaya. Duk ɗan kasuwan nan, duk wani ɗan kasuwa, wallahi yanzu wani abu mafi akasari ƴan kasuwannin lungu yanzu sun fi tsanantawa. Mu ta addu'a duk wanda yake da sa hannu wajen tsadar kayan nan, Ubangiji Allah ya lalata dukiyarsa. Ubangiji Allah ya rugu da shi, Allah ya ɗaiɗaita shi. Idan shiryayye ne Allah shirye shi, in ba shiryayye bane Ubangiji Allah ya wulakanta rayuwarsa daga shi har dukiyarsa. Ubangiji Allah kar mu gan shi, kada mu ga rayuwarsa. Mu kalli Ghana, me suka yi? Ghana da tsananin ya musu tsanani sai suka tattara dukkan miyagun suka yi bombik ɗinsu suka ƙone su. Gashi yanzu Ghana suna zaune lafiya. Me yasa mu ba za mu yi wannan ba? Me yasa ba za mu cire tsoro da yake tsikaran mu ba? Me yasa ba za mu cire tsoro da yake damu ba? Mu fita mu ta addu'o'i, mu tura Ubangiji lamarin mu. Wallahi Allah sai ya kawo mana salama, sai mun samu nutsuwa. Kirista suka ibada su a coci, a masallatan su na coci za su yi addu'a. 'Yan kasuwa za su yi addu'a, mata na gida za su yi addu'a. Wallahi Ubangiji da ya kalli tuban mu da roƙon mu sai ba wa Janar Buhari lafiya. To me zai hana don samun salamar wannan annoba da ta zo mana na tsadar kaya da kuma rashin kuɗi? Me yasa ba za mu shiga addu'o'in nan ba?
me yasa ba za mu rikita ƙasar nan da addu'a ba? Me yasa ba za mu jijjiga ƙasar nan da addu'a, yara da manya, mata da maza da dattawa ba? Mu ga lamarin Ubangiji. Me yasa ba za mu tuba ba? Wallahi sai Allah ya dube mu ya karɓa addu'ar mu, kuma tabbas wallahi talaucin nan sai an yanke shi, kuma wannan tsadar kayar wallahi sai ta yanke. Duk wanda yake da sa hannu bangaren tsadar kaya, Ubangiji Allah ya rugurgu da shi, Allah ya ragarkasa shi, Allah ya bata shi, Allah ya tarwatsa dukiyarsa. Duk wanda yake to masu kallon mu, wallahi wannan kalubalen da muka shiga na yau hanya ce guda ɗaya da za mu samu fita daga cikin ta. Mun san cewa muna shan gashi, ga tsadar kaya ga kuma rashin kuɗi. To abin da muka yi wa Janar Buhari a wancan lokacin da ya shiga cikin wannan mummunar cuta da ta yi wa rayuwarsa barazana, addu'o'i aka ringa yi gabaki ɗaya, tamkar wata ba lafiya yanda ake masa, haka aka ringa zagawa ana ta addu'o'i, ana ta roƙon Ubangiji, ana ta tuba da zunubai da ake aikatawa. Aka rikita ƙasar nan da addu'o'i, ko ta Kirista na yi, Musulmi na yi, har Allah ya kalle mu ya ga ƙananan yara ba su zauna ba, addu'a ciki, majalisu an zauna addu'a ake, makarantu addu'a ake,